الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ɗan uwa masu shauraro da masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau wannan juma'a khutbanmu ta kasance ne akan waɗannan watanni masu alfarma da muke rayuwa a cikinsu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin alqur'ani, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. A cikin wannan aya Ubangiji yana tabbatar mana da cewa wato kirgen watanni a wajen Allah wata 12 ne, kuma daga cikin waɗannan watanni 12 akwai watanni guda 4 waɗanda su masu alfarma ne, Ubangiji Allah ya darajanta su akan sauran watanni, inda yake nuna cewa babu halastin yaƙi, babu halastin zalimci a cikin waɗannan watanni. Duk da cewa sauran ma watanni Allah ya haramta zalimci, amma baya zama daidai da ayi zalimci a cikin waɗannan watanni masu alfarma. Saboda haka waɗannan watanni Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi mana bayanin su, yace waɗannan watanni guda 4 suna farawa ne daga watan Rajab, wanda daga shi sai watan Sha'ban. To shi kadai ne wannan wata mai alfarma, shine kaman watan 7 wanda daga shi ne tsakiyar shekara zai fara. To sai kuma akwai watanni guda 3 waɗanda su a jere suke, suna farawa daga Zulqa'da, Zulhijja da Muharram. Waɗannan watanni duka Ubangiji Allah ya haramta zalimci, ya haramta yaƙi, ya haramta tashin hankali a cikinsu. Don haka ne ma hatta waɗanda suke tada hankulan musulmi a wannan lokaci muna mamaki, wannan abu wadihi yake a cikin alqur'ani, Ubangiji ya haramta daga makami a cikin waɗannan watanni, ko daga waɗanda suke yaƙi saboda ɗaukaka addinin Allah, ballantana yaƙi na wasanni ko na ƙabilanci ko na ɓangaranci ko na ɓarna ko na danniya, waɗannan dukansu haramtattu ne dama. To haramcinsu yana ƙara muni a cikin wannan wata, musamman watan Zulqa'da da watan Zulhijja da Muharram da kuma shi wancan Rajab da ake ce masa Rajabul Mudhar. To waɗannan watanni da Ubangiji ya nuna mana suna da alfarma, shi ne khutbanmu ta yi magana a kan cewa to alfarmansu yana nufin mu ƙara kiyaye dokokin Allah a cikinsu, mu ƙara kiyaye wato hane-hanen Allah a cikinsu. Saboda mai in kai aiki mai kyau a waɗannan watanni, ladanka ninninka maka ake, kamar yadda in kai mummunan abu kuma wato zunubin ƙara ninninkuwa yake. To yaushe ne za mu gane mu kiyaye yin zunubi saboda kada a ninninka mana? Shine a ciki muka ambato wasu abubuwa kamar guda 4 wanda ya kamata mu mai da hankali a kansu. Na farko mu ainihin wato lizimci kiyaye dokokin Allah a cikin waɗannan watanni guda 3 da muke cikinsu yanzu. Wannan dai watan Zulqa'da yanzu mun ci kusan sama da rabinsa. To kaga kenan a sauransa din ne ya kamata mu kiyaye dokokin Allah, kada mu yi sabon Allah, kada mu yi zalimci, kada mu yi danniya, kada mu yi tashin hankali, kada mu yi abin da duk Allah baya so a ciki, domin in fa muka yi zunubin ninka mana ake ba kamar na sauran watanni ba. Sannan kuma muka ce mu kiyaye aikata farillai, duk abin da Allah ya faranta mana na addini, kamar kula da sallah lokaci 5, kula da ainihin gaskiya, kula da amana, kula da ainihin ɗabi'ar kunya, kula da ɗabi'ar haƙuri, kula da ɗabi'ar nan ta sanin ya kamata, duk mu mai da hankali da su. Saboda yanzu aka yi su ladan ninninkawa ake yi ba kamar sauran watanni ba. Sannan kuma mu guji abubuwan da Allah ya haramta, ka gane, na wasa da addini, na sakaci, na wasa da kuma dukkanin al'amarin da yake Allah ya neme mu da mu kiyaye, kada mu ketare dokokin Allah cikin waɗannan watanni. Sannan muka yi magana akan mafalalan da kuma damar da muke da ita. A irin wannan lokaci wata dama ce aka bude mana saboda mu ci riban
alherin da Allah ya sa mana wannan idan yanzu muka yi kokari muka yi nafilfili da yawa to ladan ninnin kashi ake in muka yi kokari muka yi tsayi da farillu mai kyau ladan ninnin ka mana ake in muka guji haramtattun abubuwa a cikin wannan lokaci mai kyau ƙara wato za a ba mu lada ninki ba ninki sabanin kuma idan ne sakaci to dararraki da yinannuka wucewa suke kaman wasa in muka lura suna sauri muna ƙetare lokuta suna wuce mu muna tsallake su suna wuce mu muna tsallake su suna wuce mu kuma koyaushe ƙara kusantar da mu lahira suke waɗannan dararraki da waɗannan yinannuka duk wanda ya wuce to yana ƙara kusantar da mu daga lahira ne to ya ba za mu farka ba mu ainihin ci moriyar waɗannan mu samu lada mu yawa kafin mu kai ga ranar lahira din tunda dai tafiyar can take kai mu to tunda can take kai mu mu yi maza maza mu ci riban waɗannan lokuta da waɗannan wato awanni da waɗannan zamuna mu more su mu samu babban lada mu je lahira da shi saboda za mu tsaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala wanda zai ainihin wato yi hukunci ga bayi wanda suka yi mai kyau a basu wanda suka yi mummuna ko ba za a musu zakayya ba sai daidai da abin da suka aikata saboda haka sai muka tabo wato irin hali da ainihin muka tunci kanmu a ciki na rashin kula da lokutan musulunci kowace al'umma tana da lokutan nata ya kamata ta kula da wannan lokutan mutum nawa ne ba su san yanzu muna cikin watanni masu alfarma ba kuma musulmi ne ya kamata in ka samu dan musulmi ka tambaye shi tarihin wani dan kwallo sai ya gaya maka kaman layi daya aka haife su in ka samu wani ka tambaye shi tarihin wani wannan wato mai wasan kwaikwayo sai ya baka labari komai da kominsa hatta irin abin da ya fi son karyawa da shi zai gaya maka hatta irin kalar yadin da ya fi so zai gaya maka amma da za ka tambaye shi yaushe ne aka yi hijiran annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina sai ya ce ma bai sani ba yaushe ne aka yi yakin Badar bai sani ba yaushe ne aka yi yakin Uhudu bai sani ba waɗanne ne watanni masu alfarman da Allah ya ambace su bai sani ba kaga wannan yana nufin cewa muna sakaci da tarihin mu muna sakaci da darajar mu mu musulmi a nan kasan addinin musulunci ba wai kawai addinin mu bane har ma al'adar mu ne kuma tarihin mu ne bambu da yanzu wani tarihi da zamu daga mu yi tutiya da shi a duniya in ba addinin musulunci ba ko ba lura ba wannan kuma shi ya bamu daraja hatta makiya addini suna tsoron mu suna ainihin wato sara suna dubo bakin gatari a lamarin mu don saboda irin tarihin da muke da shi to don menene mu kuma muke so mu rinka wasanni don haka ya zama wajibi ga iyaye su rinka kama hannun jajensu suna sanar da su tarihin musulunci da ranakun musulunci da al'amuran da ya kamata kowane dan musulmi ya sani dangane da musulunci har yara su taso suna rike da wannan tarihi suna rike da waɗannan lokuta suna masu kulawa da su domin ubangiji madaukakin sarki yana cewa zalika man yu'azzim hurumatillah fa innaha min taqwa qulub na fa man yu'azzim hurumatillah fa innaha menene yake cewa zalika man yu'azzim hurumatillah fa inna zalika min taqwa qulub to shine ko da man yu'azzim sha'airallahi ne fa innaha min taqwa qulub yawa wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwa qulub shine ke so wanda duka ya girmama sha'ira daga cikin sha'airullah to wannan yana nuna tabbacin cewa zuciya ta karkata zuwa ga Allah tana kuma neman yardan Allah amma duk san da kaga mutum yana wasa da sha'airullah sha'airullah shine duk wani alamin da ba a san shi da kowa ba sai da addinin musulunci masallaci watan ramadan watan shawwal watan zulqida watan zulhijja watan rajab da aka ce musu al-ashhurul hurum waɗannan dukkan su sun zama sha'airullah to kiyaye su da girmama su da sanin kiman su ga rayuwar musulmi yana nuna alaman zuciya ta san girman Allah kuma takawa ya zauna yawa amma Allah ce wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu inda rabbi wanda kuma ya girmama hurumin addinin Allah to fa shine mafi masa alheri a wajen ubangijinsa ina fata an gane to saboda haka wajibi ne mu sanarwa da ja'in hurumatullahi
musanan wadajajen musha'irullah mu kuma nuna musu muhimmancin lokuta da abin da ya kamata aikata domin a ci riban wannan lokuta. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.